Jam'iyyar APC ta jihar Taraba ba ta da ɗan takarar gwamna a zaɓen 2023, inda kotu ta soke zaɓen fidda gwani. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Jalingo a jihar Taraba ta soke zaɓen Emmanuel Bauchi a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar All Progressive Congress wato APC, sakamakon ƙara da ɗaya daga cikin 'yan takarar David Sabo Kenta ya shigar. Jaridar Channels TV ta rawaito cewa kotu ta bayyana cewa bisa hujjojin da aka gabata a gabanta ta soke zaben fidda gwani a jihar Taraba, inda alƙali mai shari'a Simon Omodeba ya ba da umarnin yin sabon zaɓe cikin kwanaki 14. Haka zalika alƙali ya umarci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta soke sunan Emmanuel Bauchi a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Taraba a na jam'iyyar APC. A wani labarin kuwa, wata babbar kotun tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara ta soke zaben Dauda Lawan a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar People Democratic Party wato PDP. Lawan, wanda ya lashe zaben fidda gwani na jam'iyyar a ranar 25 ga watan Mayu na 2022, amma a watan Yuni wasu 'yan takara hudu sun shigar da ƙara kotu inda suka buƙaci kotu ta yi watsi da zaben. A ranar Juma'a 16 ga watan Satumba, alƙali Aminu Baffa ya yanke hukuncin watsi da zaben, inda ya ba da umarnin gudanar da sabon zaben fidda gwani na jam'iyyar PDP. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe.